so kwarai ko a duniya ko lahira ke ce wanda zan kai gida. Amma ki yi hankuri ki jira zan je London in yi karatu. Kada ki sake neman wani boyfriend, kada ki ciki balle abortion. Duk shawarwarin miyagu kada ki saurara ko kadan. Amma ki jimre kuma ki jira domin zan je in kuma sake dawowa. Kada ki fara kwanan gida, kada ki fara rawan ido, kada ki sake neman wani boyfriend, kada ki ciki balle abortion. Duk lotun da kin gaji sai ki zauna ki rera wani waka ki ce saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Saurayi na zaya dawo. In ya dawo za mu tafi tare. Mama na saurayi na ya riga ya faya je turai, ya je mani ni ce wanda zuciyarsa ke so kwarai. Ya sake ce kar in damu za ya dawo mu yi aure. Ya ce mani in ci kwalliya, ya ce mani in yi tawaka, ya ce mani kar in bi wani boyfriend, kada in yi ciki balle abortion. Amma in jimbe kuma in jira domin zai je ya kuma sake dawowa. Kada in fara kwanan gida, ya ce kada